takararmu na jiha waɗanda suke local government 12 da kuma 'yan takararmu na tarayya waɗanda suke su 4 ni sanata ina miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Ina godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, godiya ta musamman da sauran shugabanni saboda muna sane da jajircewa wanda shi mai girma gwamna ya yi har kawowa ga wannan matsayi na gaba ɗaya. Akwai lokacin da muke tare da shi na ce kai mai girma gwamna ka cika haƙuri, ya ce to ai haƙurin ya kai shi ga inda yake so. Na ce to ni ma zan yi koyi, amma gaskiyar magana ba na jin Dallatu zai iya haƙurin mai girma gwamna. APC kuma ina ji ana maganganu da yawa PDP a matsayina na mataimakin shugaban jama'iyya na ƙasa baki ɗaya a da na PDP a nan jihar Jigawa. Bayan na bar jama'iyyar PDP, duk mutumin da yake ciki to ya kamata a tausaya masa. Idan kana rigima da mutum ka tambaye shi waje jama'iyya yake yi ya ce da kai PDP, to da na rigima da shi Allah ya kama shi, Allah zai maka maganinsa. Saboda haka maganan APC ta zama ikon Allah. Tun daga nan jihar Jigawa, duk ɗan jihar Jigawa zai gani. Idan kuka duba a kullum mai girma gwamna ya karɓi wannan kusa, gobe ya karɓi wancan kusa, jibi ya karɓi wancan kusa, duk ya zare wa PDP. Sauran mai ya rage an san shi ne oho. Kuma ban sani ba har yanzu suna mafarkin cin zaɓe to kwalelansu. APC jama'a assalamu alaikum. Jawabi kenan daga bakin sanatan mu na gobe, sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara, Allah ya saka da alkhairi.